Baby wallahi ina son ki, ina mugun ƙaunar ki, ba abin da ba zan iya yi a kan ki ba. Ka tabbata? Kana mugun son na tabbata ina mugun son ki wallahi ba abin da ba zan yi. Komai na ce a kaina. Komai ba abin da ba zan yi ba. Komai yanzu yin yanka miki. Wallahi yanzu sai yanka miki. Ka tabbata? Ina son ki. Ka san me nake so? Wannan gani nake so. Don Allah bai kaga an sai amana. Wallahi mutum ita ce take neman su kayar. Sai ka san wallahi. Wallahi yanzu sai kama. Baby gashi nan ɗauko miki shi ne. Wa alaikum assalam. Ki fara yi. Wallahi na ga kamun da shi yasa na sa Ibrahim. Ba da mu. Wallahi ba na saurayi. Shine na ji kamun shi yasa. Ba ki da me? A ranar sai ka ce da abin da nake so zaka mu kuma ni shi nake so shi yasa na sa ka kira min shi. Shi ke so. Shi nake so. Yanzu ya za a yi nomman. Kai menene wai ya faru ne? Yanzu ba kya so na Ni kenan. ba na son ka. Nawin nake so. Wallahi sai dai ban fito da waya ba. Mu je waya yana gurin mai To shi kenan. Na gode. Ya fi kuma ba.